ya fi min sauki. Da kuwa ka zama mafi girman sakarai a duniyan nan. Murmushin kishi na biɗalai. Assalamu alaikum. Wa alaiki assalam. Haɗuwa ta da kai tsautsayi ne. Zuwa na gidanka kuskure ne. Sauran abubuwan kuma zunubi ne. Amma bai kamata ki dinga ɗaukan alƙawarin da kika san ba za ki cika ba. Wata ƙawata ce wallahi tana ce min tana ta kira ni. Laila Adam, sabon shiri daga kamfanin Family Investment Limited.